da kana sallah mutum ya bi ta gabanka amma goshinka ba zai kai wannan wurin ba to bai bi gaban sallah ba. In ma jaki ne ko bakin kare da aka ce in sun bi gabanka suna lalata ma sallah, dan ya bi duk bai lalata ma sallah ba. Sharaɗin ya lalata ma sallah ko a ce ya bi gaban sallah shine ya bi ta inda goshinka yana kai. An gano wannan. Sannan sitira ana so a sanya abun da yake wato tsayayye wanda zai tsayawa ba zai rinka rawa ba, sannan ba mai zane ba. An gano wannan. Sannan da komi ana iya sanya sitira in dai abun wato ainihin mai tsarki ne. Ana iya sanya har gado ma ana iya ka sanya gado gabanka matsayin sitira, kana iya sa mutum gabanka ma ya zama maka sitira, duk ya halatta. An gano wannan. Shine mala yace was sutratu lil imami, da sanya sitira ga liman, wal fadhi da mai sallah shi kadai, in khashiya an yamurra ahadun bayna yadayhima, idan sun ji tsoron wani ya biyo ta gabansu sai su sanya sitira. Wannan shine a takaice insha Allah. Allah ta'ala ya datar da mu.